Assalamu alaikum masu kallon mu, kuna tare da gidan TV mu na A.M.D TV Hausa cikin shirin namu na taskar mawaƙan Hausa. A yau A.M.D TV Hausa tana ɗauke da wani babban mawaƙi, amma ba zan faɗi sunansa ba, an ce waka a bakin mai ita safi daɗi. Bari mu ji sunan shi. Assalamu alaikum. Na gajiya. Ya kokari. Alhamdulillah. Masu kallon mu za su so su ji sunan malamin. Sunana Saddam na gaskiya, wato Saddam Ibrahim, amma wanda aka fi sani na da shi bangaren waka S yarima kenan, yariman waka. Yariman waka. Yariman waka. Da Allah za mu so mu dan ji dan takaitaccen tarihin ka. Gaskiya ni asali na dan fage ne. Amma kuma yanzu mun koma rijiyar lemo da zama. Kawo yanzu dai ma a rijiyar lemo nake aiki na anan nake sana'ata. Yake ina yin sana'a normal kuma ina zuwa makaranta. Bayan wannan kuma sai na fara waka daga nan gurin. Ina abinda kuma yasa na fara wakar dalilin abokina da shi ya fara kokarin ya ja hankali na wajen yin waka, saboda yadda yake ganin yadda nake waka in muna zaune ni da shi zai ga ina freestyle haka, yake cewa gaskiya za ka yi kokari in ka shiga waka don gaskiya kana da kwakwalwa. To abin da yasa ni kuma na yi kokarin fara yin waka kenan, har ta kawo ma yanzu ma bayan wannan na videos da dama. Sannan ina show guri-guri ma, muna zuwa guri-guri mai show ba ma iya Kano ba, muna zuwa guri-guri mai show kamar Katsina, kaga da Kaduna haka. Sannan kuma a nan Kano gida ma muna da wajen da muke show misali duk shekara, wanda wannan show din ni nake jagorantar wannan show din a Farida Cinema, wanda ake kiransa hip hop kawai. Hip hop kawai. To na ji kai maganin hip hop kawai kenan, kai a bangaren waka bangaren hip hop kake kenan. Ina bangaren hip hop. Sannan kuma a hip hop din ka san hip hop ta kashi wajen kashi uku misali. Kaga akwai rap, akwai blues, akwai R&B. To a cikin duka dai ba wanda ba na yi. Gaskiya ne. To kamar irin su techno pop, irin su jazz, irin su romantic, irin su wannan da ba sa cikin hip hop kenan. Su ma suna, za a iya cewa suna ciki a sani na, amma ni wanda na fi kokarin nuna hazaƙa ta a kai su ne wanda na lissafo ma kenan kawai. Shi ne kai dai kafin bangaren rap haka, irin rapin da ake da kuma irin waƙoƙi na soyayya ko da kuma dai sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Ba za a rasa ba. Hip hop amma. Yawa bangaren hip hop ba. Gaskiya ne. To ka dai dan ba mu ma ka dai gaya mana ka ce ga wanda ya ja kama harkar bangaren waka da sauransu. Wa yake rubuta maka waka? Gaskiya ni tun da na taso babu wanda ya taba rubuta min waka. Hasali ma kullum ina tunani ya za idan na rubuta waka ya kasance ko ba ni ba ma wani zai iya kalla ya karanta sannan ya yi yadda ake so. Dan da akwai wata rana da wani abokina yana tare da Billy O, sai ya ce mu je ya duba mana wata waka. To shi ya daɗe yana zuwa wajensa ya duba mai waka, yana dan bashi shawarwari. Sai da muka je da ni da shi, ranar farko da ya fara gani na ya ji waka ta kuma a lokacin sai ke cewa gaskiya da zan dage a bangaren waka R&B zan yi suna a duniya ba karami ba, saboda yadda ya ji jamin ɗina a cikin wakar. To bayan wannan kuma na bashi littafi na yadda nake rubuta waƙoƙi, ya ga yadda na tsara rubutun waƙoƙi na, ce gaskiya nan ma ya yi kyau. A nan jama'a muka zauna muka yi hirar da shi ma lokacin a makaranta muka same shi, mun so mu same shi a gida amma babu dama saboda yana makaranta a wannan lokacin. Billy O kenan. Billy O. Na fahimta. Yariman waka. Kawo daga fara waka ka zuwa yanzu, waƙoƙi nawa kai? Gaskiya na yi waka ta kai kusan guda 20. 21. Wacce ce bakan damiya ka a cikin waƙoƙin da kai? To bakan damiya ta zan iya cewa wata waka ce wadda na ita ce rap. A bangaren rap za a iya ce mata ita ce bakan damiya ta. Ya sunanta? Waye sa'anka sunanta. Waye sa'anka. Za ka iya dan rera mana ita muji? Zan iya. To bismillah. Yarima ko ina in na fara har mina batuna yana suna faɗa shi malakaji ko ina kai kula mana yassari mafaya mana ka taba idan ka taba wallahi za ku wani babu ƙarya mana mu ji mana ta zama ayi ƙari mana sai ka tambaya yadda muke hazulun guri babu sanya mana wow mamaki mana yadda na yi musu rafin mana Kano Kaduna Zaria Katsina an kaci yassari mani ne mana a haka na fara na yi musu zara zubo mu in kora da in samu zara ka safa ira Allah ne tsara ba ta dabbara na shanye ta bara wannan
wannan ba haka sa da ashe haka wakar taku take in kuna rap sai sa mutum ya ringa tsama ai sai ka sa ni ma na fara tsama ina nema a zo in fara ina ce haka kaza a lalle kuwa lalle kam. So wannan ita ce wakar da ka fara yi kenan. Wannan ita ce bakan damiya ka ba ita ka fara yi ba amma bakan damiya ce. To wace ka fara yi? Wacce na fara yi sunanta Never Change Style. Never change the style. A turanci kenan. To ba mu canza salo. Ba za a taba canza salo. Ba za a taba canza salo. A Hausance ko? A Hausance kenan. To na fahimta. To ita ya take? Ita wannan lokacin muna yan makaranta ne gaskiya farkon shiga studio ne. Aka an yi ta ne kamar ma da yarinta. Amma a lokacin ni kawai ban ma iya ma singing chorus ba. Kawai ni abin da na fi iya in yi freestyle din rap. To mai gidanmu ne ya yi jagorantar waƙa ya yi singing chorus mu kuma sai muka yi rap din. To shine yadda muka yi ta da farko da yadda na shiga yana never change style. Ni kuma sai na fara wai wasikar wawa ce za ta samu watsi to wallahi ba ku da karfin da za ku samu katsi. Sai ka dan yi ta haka sai kuma haka dai aka yi ta amma akwai shirme dai a cikin waƙar amma dai gaskiya babu zagi saboda tunda na taso gaskiya ba na zagi a waka kuma da Allah ya taimake na da bidiyo yake cewa waka babu datti mu dinga kula da dattiwar bai kamata a dinga zagi ba ko wani bakar magana da za ta dinga nuna cewa mutum wane ne reality ana ji an san wane ne ya kamata to mu gaskiya tuntuna an koya mana da tarbiyya gaskiya ne shine kawai gaskiya ne a waƙoƙin duk da kai musu bidiyo ko kuma ba kai ba na yi wa waye su anka bidiyo saboda a wannan waka waye su anka duk wani abu ka san duk mawaki yana da salo sannan yana da inkiya sannan kuma da akwai da zarar da kaji salon shi misali zaka ce wannan wani ne ko bai faɗi sunan shi ba to duk wani salo na da nake amfani da shi wala waka arabi wala mata ina yin ta wata kamar za a ce mata ingausa haka wala ingausa wala rap to duk wani salo da nake amfani da shi a wannan waƙar na saka shi a cikin waƙar to kenan kaga yana nufin wannan ita ce ainihin bayyana yarima kenan da kaji ta zaka san wannan shi yake waƙoƙi kaza kuma a wani bangare na gane so ita kada kai wa bidiyo ko kuma akwai wasu bayan ita gaskiya kusan ita ce wadda na tsaya na yi wa bidiyo wanda ya kamata a natsi ba tare da wata matsala ba dan ka san kamar a ce misali akwai bidiyo din da zaka yi misali zai kasance wani bidiyon an yi shi bai kyau ba wani kuma gashi dai sai dai a hankali kamun dai ana ma dai kan tawaye dai ka san dai irin abubuwa to dai haka dai duk mun fuskanci irin wannan abubuwan amma a yanzu ita nake tunanin cewa ita ce bidiyo a gona ka zo mana da ita wannan gidan na zo da ita so masha Allah so masu kallon mu kuna jin yadda Hira take tafiya tare da mu da yariman waka inda za mu dan je hutun takaitaccen lokaci mu je mu kalli wannan waka da yayi da ya ce mata in gausa. This is the RK Town. La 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 la, soyayya. La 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 la, soyayya. La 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 la, soyayya. Farin ciki, bakin ciki, kan baya karewa. A kowane ɗan adam da shi tafiya a kai shi can abin har ma yayya gushewa. Ba ina da wacce ke sani farin ciki wai komai kaunata kina nan raina ke makin san ba ƙarya iya ke ce tawa mai kaunata tana baiwa zuciyata kisa a ran ke ma hakan ke ce tawa mai kaunata tana baiwa zuciyata kisa a ran ke ma hakan zumbini na biki soyayya ƙauna makayo kan ƙauna babu da farin ciki bakin ciki san baya karewa a kowane ɗan adam da shi ke tafiya a kai shi can abin da har ma yayya gushewa ni ma ina da wanda ke sani farin ciki wai komai kaunata kina nan raina ke ma kin san ba ƙarya iya ke ce tawa mai kaunata wacce na baiwa zuciyata kisa a ran ke ma hakan
kan jimbini na biki soyayya kauna muka yo kan kauna babu ja jimbini na biki soyayya kauna muka yo kan kauna babu ja. Yes, baby girl Mustama da ga yariman ama kiman ba da himma so na gaskiya yake yana da kyau ki duba. A to masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yariman waka. na'am Ka kai shekara nawa kana yin waka? gaskiya da yake ka san komai abu baiwa ne sannan kuma akwai nasibi sannan kuma akwai naci idan na gama shekarun za ka yi mamaki yadda na yi nake waka kuma har ma ni ma kai irin wannan matsayin gaskiya a shekaruna ina level din da zan zana qualifying SS2 kenan ko to daga wannan lokacin washe garin da zamu zana qualifying anan A.M.D ma zamu zana ta to a wannan ranar abokina tilasta mu sai mun je studio to a wannan lokacin ne na fara waka gaba ɗaya in aka haɗa shekarun ba su fi shekara 3 ba Gaba daya. ba su fi shekara 3 ba Lalle kai kam za mu ce kai kana daga cikin mai sa'a dan ce ko kuma menene a cikin harkan waƙoƙi shine har kai nisa haka. gaskiya saboda kuma akwai ina da naci akan abu gaskiya. duk abin da na ga yanzu misali za a ce za a zo a haɗa wasa tun ma lokacin ban kai haka ba za a zo a haɗa wasa mu haɗa wasa sai ga wannan yayi nan wannan yayi nan an kasa tsayawa a ga wane ne jajirtacce a wasan to wallahi da faru ubangiji dai sai ka ga na je na tsaya kuma Allah ya dafa an zo an yi wasan lafiya wanda ma suka gudu suna tunanin matsala sai ka ga kuma matsalar bata afko ba ka san wannan kuma lamari ne na ubangiji ko Gaskiya ne. to shine kawai Gaskiya ne. To Yariman waka a ina kake yin waƙoƙinka? gaskiya yanzu waƙoƙi na ina yin su ne a Haidar studio wanda yake zaune a rijiyar lemu sannan kuma a ɓangaren rap ina yin sani a Sharp studio wanda a yanzu gaskiya ni rabon ma da in yi rap din ma na ɗan kwana biyu saboda na fi ganewa wajen yin ita R&B din saboda na ga kasa ita yanzu lamarin waƙoƙi ma yanzu mutane ana so a ji waka da ɗan salo na irin kamar ɗan nishaɗi haka wanda mu kuma a rap ba kowa ba zai iya tsaya bai fahimci me kake faɗa ba saboda za a dinga yin abu kuma rap ɗin akwai wanda suke yin abin randomly ka gane ai za ka ga mutum ya zo shi rap yake amma in ka ji abin da yake sai ka ji ai waɗanda suke rap ma mahaukata ne ba su san ma me suke ba to gaskiya muna da irin wa'annan a cikin mawaƙan mu na hip hop wanda su ba su ma san me ma ina ma waka ta dusa ba wani kuma zai je kawai zai kirkire ta ne ya zo ya zagi kowa ma ga dama a cikin waka to duk irin wannan matsalolin to shi yasa na dan janyewa rap din amma har gobe mutane suna son rap dina yanayin yadda nake jamin a waka suna so su ji ina rap wannan abin da ya sa ni ban ma kyala rap din ba gaba ɗaya nake dan taba duka both side kawai na fahimta. A Yariman waka a lokacin da ka fara shiga studio wane yanayi ka tsinci kanka a lokacin ka san duk abin da aka ci yau mutum farko ne zai fara wani yana shige wani yana shan wahala wani ba ma ya iyawa wani kuma zai dan ji yaya ne wani gabansa zai faɗi wani ba kai wani irin hali ka tsinci kanka a ciki. Allah da kai maganar nan sai ka tuna min maganar da kake faɗa ta shiga studio na farko lokacin da aka fara kai ni studio aka ba mu kiɗa bayan an gama kiɗa aka ba mu aka ce mu je mai rahazar ne shi to abokina shi da wanda yake kokarin ma mu je mai waka shi da ya dan taɓa yin waka guda ɗaya shi ma mai gidana wanda ya tsaya mana a harkar shi ma yana yin waƙoƙi ma da don tun lokacin su ke boys din nan da ake faɗa yake waka to lokacin da muka je muka gama hazin na rubuta waka dan ni a lokacin ma ba na tsaya iya rubuta waka kawai na fi ganewa in yi shi da ka kawai kuma ikon Allah sai ga abin ya daidai ya dame ni lallai sai na rubuta waka nan sai na je na zauna na rubuta waka yadda ya kamata sannan na kawo mu gidanmu ya ji yadda na yi shi ma wancan ya da ya ce ya kamata shi ya dan dage dan yana dan kiɗa yana dan barin shi a baya maka ƙara samun wasu kwanaki sannan aka ƙara da aka je aka ɗora waka cikin ikon Allah kuma da aka ɗora waƙar sai kasance ni ɗin da nake farko gaba ɗayan su na yi abin da su ba su yi ba gaba ɗaya dan sai dai ta kai ta kawo waka ta ce ta farko amma
yake a lokacin da ba wani yawa muke da shi ba mawaka a area sai ta kai ta kawo ana zuwa a gani wai ana mamakin cewa ni ne waka saboda a lokacin baka haka ba dan mai tsitsi ne haka dai dama ga ni falo ban da jiki wallahi sai ake zuwa tare da wani ma an yaba kawai gani ba zan magana ba sai ya tafi sai ya tafi sai a ce ai wannan wani wai zuwa ya ganka to ni kuma lokacin ma ni ban ma kawai ina sha'awar ma yin wata waka kawai na yi ne saboda ra'ayin abokina in yi waka kawai a jina a gari na waka to amma ikon Allah dai Allah ya sa kuma ba a yi wani zagi ba ko wani bakar magana gaskiya a to yariman waka mutane da yawa idan suna harkar waƙoƙi yayin da suka fara waka sukan fuskantar kalubale duba da yanayin al'adunmu da kuma yanayin bangaren nahiyar Hausa suna fuskantar kalubale haka da dama. Shin wani irin kalubale kai ka fuskanta a ciki? Gaskiya kalubalen ba za su irgu ba, musamman ma a mu bangaren wanda muke hip hop muna da kalubale da yawa. Wasu za ka ji suna kallon mu kamar kafirai, wasu za su ce dan da akwai wani aboki na ma tare muka makaranta da shi wallahi na je unguwanmu na mika mai hannu wai aini arne ne ba zai gaisa da ni ba. Abin yana ci min rai, to amma da yake tun ina karami ko raina ba ce yake ba za ka gane ba, sai dai kawai a cikin raina zan dinga jin zafin, amma a fuskata ba zan iya nuna fashi na ba. Haka zan ci gaba da mika mai hannu tun ma yana min wulakanci har ma ci gaba da dawowa muke mutunci, amma har yanzu ma gani na yake kawai a matsayin dan iska ma a gari, wanda ina da sana'ata na ɗaya kenan. Sannan kuma na san meye mutunci na, ba zan dinga zuwa inda gurin da ma bai da kyau, inda ba wai inviting ɗina aka ba, ka san masoya dole akwai inda za a inviting ɗinka ko da bai da kyau, haka za ka yi haƙuri ka daure ka je saboda dai a rabu lafiya. Amma ni ban fiye shige ba irin wannan, wai ka je gurin da kai kana gani ka san babu mutunci a gurin, kawai sai dai in ya kasance wasa ne dole za mu je mu a gurin. Wasa yana iya kai mutum ma inda baka yi tunani ba ma, inda da an ganka za a ce ai wannan ya je ya yi iskanci, ai gurin iskancin duk wannan ba damuwa bane. Ka san komai dama daga farko za ka fuskanci irin wannan kalubalen, musamman ma mu waka dole wata rana ma wani ma sai ya zage ka, wani ya gaya ma magana musamman kamar da yadda na gaya ma an ce ma kafiri ma. Na gane ka karshen ma zagi kenan. Allah muna fuskantar irin wannan kalubalen, amma ba mu damu ba. Gashi yanzu kuma Allah ya fara taimakan mu, ba ma wai iya nan Kano ba ma gurare da dama wasu garuruwan ma ana tsayawa a ji waƙoƙin mu. Gaskiya ne. A to yariman waka kamar yadda na ji a cikin maganganunka kana cewa da yake kana da sana'arka, so bayan harkan waka kana da wata sana'a kenan? Kai da gudu ma ai wannan ita ce abin da na fi ba da himma a kai, saboda duk wanda ka ga yana harka a rayuwa bai da sana'a to da matsala. Dole za a kalle ka da fuska biyu misali, wani idan ya kalle ka a matsayin kai mawaki ne, wani zai kalle ka a matsayin barawo, to ta ina kake zuwa ka samu kuɗi ka yi waka? So ta sana'a kake yi? Ni sana'a da nake a gareji nake. Garejin mota ko na babur? Na babur. A nan nake aiki na, tashi lafiya lau da mutanen kasuwa mu, ba mu da wata matsala, kowa yana son kowa. Gaskiya ba mu da wata matsala, duk wanda ya zo faran za a rabu lafiya a tashi lafiya. Gaskiya ne. Inda nake gode Allah kenan. Gaskiya ne. To a yariman waka akwai nasarori da mawaka haka suke fuskanta a cikin harkokinsu, shin kai wace irin nasara ka samu? Gaskiya nasarar da na samu a bangaren waka na ɗaya, da idan muka je show ba wanda ya sani, gashi dai ina yin waka daidai gwargwado, mutane suna yawa su ce kai wannan ya iya waka, ai wannan in ya dage zai ɗaukaka. To kafin dai mutane su fahimci waye yarima a wannan lokacin, idan na je ma mai da ni gefe ake. Dan a haka na ma yanzu kamun wannan shekarar da akwai inda aka taba gayyata ta, abokaina ne sai gayyace ni suka ce in zo in yi performance. To ban san menene dalili ba, na je lokacin da zan yi performance a bani mic an kasa ban mic, kuma an zo an gayyace kuma an yi inviting dina. Hasali ma a lokacin wasa na ne wanda na kafa nake yi, na baro ana wasan na zo saboda su don gudun matsalar maganin mutane. Amma da aka ki bani mic din nan, haka na koma gefe dai da na yi magana sai a yanzu a baka mic dan mutu da to ba matsala. Aka gama wasan sai aka sa wata waka da ƙarshe lala ko lala, haka muka zo ni ma dai na cire bakin ciki da damuwa a raina, na tsaya na tiki rawa kawai. Na ga ma ne rawa yadda ya kamata, da yake kafin in fara yin waka tun ina karami ina sha'awar rawa,
to sai da ya kasance idan na je na rawa a guri ma sai an man kyauta sannan na daina rawa sai na koma waka kuma ba yi a lokacin gaskiya ban da interest din wai zan fara waka kamar yadda na gama kawai rawa ce a raina abokina ne jawani ya ce in koma in dinga yin waka saboda yadda zai in yayi ma wani abin sai gani in nayi ma sai ga kamar ma na fi shi iya gaskiya ne wanda yanzu gaskiya shi yanzu ma ya ajiye gaba ɗaya ma baya ma yin wakar gaskiya sai dai suna taimaka min gaskiya wajen idan nayi waka za su dan tuttura mutane da sauransu wasu su ma suna da irin YouTube da sauransu account su dan tuttura da sauransu na gane irin dai kamar contribute din su na dai gane irin kamar dai a ba da gudunmawa yawwa da suke yi ba a so yariman waka wani irin sako zaka mika wa masoya ko kuma in ce zaka mika wa mawaka yan uwanka to gaskiya sakon da zan mika mawaka na yan uwana suna da yawa amma zan takaita na daya dan Allah dan annabi karka ce wai kai baka zama popular ba baka zama celebrity ba ka ce wai kawai kai ka zama celebrity kawai kai ka yanke wa kanka hukunci ba za ka yi sana'a ba don haka ganin ka ma sai an cike form kaga da matsala dan ina da wani abokina wallahi ya girme ni tare muke waka amma kullum fada nake mai ka tashi ka nema amma ikon Allah sai ka ga shi lokacin ma da nake mai fada lokacin yake ƙara kwanta ya ce wai zai bacci dan sai yanje ma na dawo da gareji bujin ma naji sai kaga kawai naje na tadda shi yana wato ainihin bacci ma kawai gaskiya kuma kaga ko wannan ai ba karamin kuskure bane to wanda akwai mawaka da dama yanzu kawai da sun ga sun fara waka mutum 10 ko 20 sun san ka a ni ba zan yi sana'a ba to da me zaka je ka buga waka kai bidiyo mu ba kamar Lagos bane ba wanda za a ce kamfanonuwa sun dauki nauyin mu ba za a yi ma komai kawai ka zo kawai waka ake so kai amfani da talent ɗinka babu wannan a arewa hasali ma idan ka taso aka ga yanayin yadda kake da kwakwalwa kokari ake a danne ka a kashe ka muna fuskantar wannan matsalolin to amma menene idan ka dage da sana'arka to da wannan dan kuɗin da kake samu sai ka kai inda ba a zato in ka zama celebrity duniya ta amshe ka wanda kai kanka a lokacin kai ka san ko ka ce zaka fita ka nema ba za a baka ba saboda ka kai munzalin da ganin ka ma sai an biya sai kai hakuri da sana'a kamar su Umar M Sharif kaga yanzu misali kaga bangaren Hausa suke dole sun hakura da sana'ar da suke sai dai kawai misali studio kawai kaga sun kawai na matsayin da dole sai an biya ma da a gansu sai dan wata hulɗa ce tsakaninku ko kuma sanayya manya-manyan da mawaka kamar su Nomis Jiwa da sauransu idan ka bar tarihin wani mawakin masu yaga kai wahalar da kake sha ma wallahi lafula ne wani ma in ka ji kamar su Gwanja in ka ji labarin su ya ce ya sai da shayi yayi wane ne yayi kwandasta to kuma yanzu fa ka gani wanda ni kaga misali ani a gareji nake yana zaune za a kama in gyara a biya ni shi ba buga ma mota yake kuma misali amma gashi yanzu yayi suna kuma yanzu ya aji saboda ya kai matsayin da dole shi ma duniya ce ma ta faɗe shi to ka bari duniya kawai ta san ka ta faɗe ka sai ka ce ka ajiye komai kawai waƙar za ka amma ni yanzu dan yadda waƙoƙina suke yawo a gari wallahi na sha in je unguwa in ji an biyo ni yariman waka amma ba damuwa ba ta bane saboda ni yanzu gaskiya ban kai matsayin da zan ce wai na daina sana'a ba za ta yi ba sai dai in na ga a wannan lokacin tabbas ana biya na gurare yadda ya kamata ya ji sana'ata ce waka kawai nake amma hausilin ma yanzu mu maka sa kafa a yariman waka sai kai wa masoyanka sallama ko kuma kafin kai wa masoyanka sallama idan masoyanka suna buƙatar ganin ka ko suna so su kira ka su gaishe ka ko kuma yaya ta yaya za su same ka to da farko dai kafin a tafi wannan duk wanda yake kallon mu kuma yake bibiyan mu muna yin godiya sannan kuma muna fatan wata rana shi ma ya alfahari da mu sannan mu ma dama tuntuna mu fara alfahari da kowane masoyin mu na ɗaya kenan na biyu kuma wanda suke so su ganni ko kuma suke so su bibiye mu a hanyar yanayin inda muke a zaune yanzu misali zaka iya zuwa studiyon Haidar direct in dai ka je nan misali zaka iya samun Haidar duk inda nake ina yake studiyon Haidar shi a rijiyar Limo yake a nan zaka iya samun da abubuwa dai da dama dangane da kuma a nan dama ni nake zo ne to lamban waya fa lambar waya ta 081 82 78 07 67 shine number da za a kira ka a same ka karbe mai tawa to 081 82 78 07 67 to masha Allah to masu kallon mu kuna jin yadda fira ta kasance da mu da yariman
Waka. Ku ci gaba da bibiyan mu a gidan TV namu na A.M.D TV, inda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye daga taskar mawakan Hausa. Gaba da samun sakonninmu, inda ni Shafi'u Muhammad Babagee nake ci gaba da kawo muku wannan shiri a dukkanin mako. Mun gode. This is BRK Town. La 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 la, soyayya. La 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 la, soyayya. La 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 la, soyayya. Farin ciki, bakin ciki, kan baya karewa. A kowane ɗan adam da shi tafiya a kai shi can abin har ma yayya bushewa. Ba ina da wacce ke sani farin ciki. Wai mai ƙaunata kina nan raina. Ke makin san ba ƙarya iya ce tawa mai ƙaunata. Tana baiwa zuciyata kisa a ran ke ma. Hakan ke ce tawa mai ƙaunata. Tana baiwa zuciyata kisa a ran ke ma. Hakan kin bi ni na biki soyayya. Ƙauna makayo kan ƙauna babu da. Farin ciki bakin ciki san baya karewa. A kowane ɗan adam da shi ke tafiya a kai shi can abin har ma yayya bushewa. Ni ma ina da wanda ke sani farin ciki. Wai mai ƙaunata kina nan raina. Ke ma